ina neman izinin ina so in tsaya saboda wani dalili saboda kusan samu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato wannan ni'ima da Allah ya yi mana ista'amalana ya dora mana aiki. Fatan da muke Allah ya stabdila na bi ghairina. Kar ya canza mu ya zamanto in tatawallau yastabdil qauman ghayrakum. Mu ƴan uwan juna ne, mun faɗa wa mutane kuma muna faɗa wa mutane. To amma gaskiya muna buƙatar mu ƙara duba kawunan mu ga cewa wannan ƴan uwantakar shin faɗa muke yi ko muna aikatawa. A ranar alkiyama kowanne daga cikinmu Allah ya kiyaye da zai samu kansa wanda zai zamanto tandali a kitabu ya zamanto a kewaya da shi cikin wuta. Me ya zaton ko ɗaya daga cikin ba mai farin ciki da ganinsa a cikin wutar jahannam. Saboda haka lallai mu yi ƙoƙarin mu rayar da wannan al'amarin don su mu ba mu san junanmu ba sai ana. Amma wannan sanayyar za ta zamanto dawwamammiya ce insha Allah. Kuma dawwamarta muna tunanin cewa a ranar alkiyama tare za mu tafi har mu shiga aljanna tare. Hakika ƴan uwa muna da matsaloli na ƴan uwantaka wanda ya kamata mu rinƙa yi wa junanmu nasiha ko mu gyara. Amradul qulub yawancin mu galiban ban fita daga ciki ba. Mun taso shi malam Tukur fiye da shekara 30 da wani abu muna tare. Mun san iyayenmu yawanci mun kai ziyara malam Tukur har rigagensu mun je. Tsawon wannan shekarar za ga cewa a junanmu mukan manta mu yi wa junanmu addu'a kan cewa wane Allah ya bashi sabati. Abinda muka fi yaɗawa shine wane ya karkace, wane ya sauka daga kan hanya. Wallahi wannan ban yi zaton Allah bai kyale mu. Saboda idan koyar da mutane muke su dawo kan hanya su samu sabati amma dan uwanmu wanda ya fi kusa da mu ba mu damu da wannan ba akwai matsala. Saboda haka ni ƴan uwan ne ina yi mana nasiha. Sawa'an muna nesa da juna ko muna kusa da juna. Dan Allah mu rinƙa yi wa juna Allah ya tabbatar da mu. Mu rinƙa yin addu'a. La'alla wannan addu'ar ta zamanto shi ne sababbin tsiran mu. Na biyu ƴan uwa duniya da ta shigo mana wato wani ɓangare da malfakru akhsha alaikum ɗin nan ya shigo cikin malamai fiye da yanayin al'amari. Allah ya buɗa waɗansu duniya hassada ta kan bayyana. Wannan al'amarin ba wai labari ba ne mutum yana kallo. Muna kallon yadda muke mu'amala wani ai yanzu ya zamanto kaza yanzu ga abin da yake kaza. Za ga cewa mu ne muke yin gibarsa ya shiga wani layi maimakon mu roki Allah ya bashi sabati ya zamanto abin da ya shiga din Allah ya fitar da shi lafiya. Sai zamanto hassada kuma ta biyo baya. Allah bai taɓa yin alƙawarin cewa zai daidaita mu ba. Wanda zai samu duniya wani ba zai samu duniya ba. Wanda zai samu ɗaukaka wani ba zai samu ɗaukaka ba. Wani ɗaukakar sa wataƙila ta lahira ce wani ɗaukakar sa tun a daga duniya za ta zamanto ta zarce lahira. ‘Ya'yan uwa wallahi zamanto a wannan ɓangaren na cewa mu yarda cewa ba za mu zama daidai ba. Mu yi wa junan fata na alkhairi ya zamanto wani abu wajibi. Amma ni a yanda nake kallo wannan al'amarin ya ɓace daga tsakaninmu.
kar ya zamanto muna daga cikin wanda Allah zai tsayar ya zamanto tambaye mu alimta faqad amil faqad fa hal amilta, mun sani amma mun yi aiki da shi. Mukan faɗa wa mutane. Abu na uku ɗan uwa shine ina tunawa lokacin da muka dawo yanayin da muka samu kanmu, tuna ko wanda suka riga mu dawo. Malam Jafar ya riga ni dawowa da shekara ɗaya, Malam Mu'azzam Suleiman Khalid ya riga ni dawowa da shekara ɗaya, Malam Abdulwahab ya riga ni dawowa. Tare muna zama mu yi karatu mu yi muraja'a. Mun sani da mu ɗalibai ne, kuma mun tabbatar waɗansu malaman namu mun je mun zauna a gabansu, waɗansu abubuwan da za su faɗa wallahi ba mu san su ba, har izuwa yau ɗin nan ba mu sani. Ko kasancewar mutum ya yanke kan cewa ba zai zamanto ya tattauna da ƴan uwansa ba, ya janyo abubuwa da yawa. Wani lokaci sai an yi tafiyar shekara 20 sai a dawo baya, sai a faro daga farko. Wannan rashin zama mu tattauna abubuwa ne tare, mu yi karatu tare, mu yi mudarasa tare. Ilimi ba zai taɓa zamantowa a ce ka gama ba idan har za a ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rabbi zidni ilma. Wa ziyaratul ilm ba ka shiga ɗaki ka karanta ba ne, za ka karanta kuskure. Dan Allah wanda muke waje ɗaya, muke kusa-kusa, ya kamata ya zamanto mu rayar da wannan al'amari, cewa mu rinka karatu tare, muna ƙoƙarin mu gano cewa wataƙila wannan abun ba daidai ba ne. In kuma ya zamanto wani ne ya karatu mu bi mu gyara masa, ba ya zamanto mu yi man raddi ta shehir a cikin karatunmu ba. Dan ya fara zamantowa kuma ya yi raddi, wanda kuma raddi bai taɓa gina al'umma ba, sai dai ya ruguza al'umma. Abu na gaba ɗan uwa shine mu sani kan cewa ba mu san wanda rayuwarsu za ta daɗe ba. Kwanaki shi can zai iya tunawa mun kirga ƴan uwanmu wanda muka taho da su daga Madina ba sa nan. Waɗansu tare muka gama da su, waɗansu a bayan mu suka gawa, kuma ta nan za mu zamanto ba ma. To ba wannan ce abar damuwar ba. Ina tuna ɗan uwa wanda ya riga mu dawowa tun 1985 ya dawo, kusan ma babu ma lokacin ba mu ma san dama mu tafi Madina ba, saboda lokacin shekarun ma ba ma kirga su ake ba. Ta ban labarai guda biyu sun tayar min da hankali. Labari na farko, cewa ya zo Zaria an zo yin wa'azi na ƙasa, sai wani yaro saurayi ya zo ya same shi ya gaishe shi, sai ce malam baka gane ni ba, sai ce ban gane. Sai ce ni ne dan wane, shi kuma wannan wane shine shugaban agajin Zaria lokacin da ya mutu. Yace kwata bai gane shi ba, yaron ya canza ya zama ya girma. Da ya dawo sai yake gaya min, yace na shiga tashin hankali, yace ubansa abin da yayi mun manta da shi, mun manta da ƴaƴansa, ba a san rayuwar da ƴaƴansa suke ba. Wannan kowanne ɗaya daga cikin mu zai iya fada ciki. Ka kwanta ka mutu, ƴaƴan abin da ka yi kila sai a bar su da kawunansu. Ɗaya malamin shine malam mai turnuku, kiran san yawanci an san shi da muka taso muka san suna wa'azi a cikin izala. Lokacin da ya rasu, alan Professor Abdullahi Salih Pakistan ya bar yara da yawa, suka yi wajen 40. Ya ce yanzu ya za mu yi da waɗannan yaran, gashi nan sun tafi. Ma yaran yanzu ina tabbatarwa waɗanda suke da'awa a Kano ba su san halin da yaran da suke ciki ba. Mutumin da shekarunsa gaba ɗaya suka tafi akan wannan, amma makomarsa الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا, daga cikin abin da malamai suke faɗa, la takhafu wa la tahzanu, bayan ka za a kula da shi. Dan Allah ina kula da yayan. Muna rayuwa kamar muna tunanin cewa lokaci bai yi ba, ko mu daban ne, wallahi ba daban muke ba. Yayin da mutum ya kwanta din, a lokacin zai zamanto uhuwar da muke da'awa babu ita. A lokacin da Zubair ibn Abdullahi lokacin da Zubair ya rasu, lokacin da ya zo ana bin sa wannan basussukan,
ka duba yanda ya zamanto da yan uwansa da waye har za su iya gaya Abdullahi cewa idan bashin kuɗin abin da kuke da shi bai isa ba ku zo waje na zan cika. Shin muna da irin wannan? Idan ba mu da shi na yan uwantaka. Ina ganin wannan abu ne da ya kamata a canza, domin da wannan ba so muke ta tsaya daga kanmu ba, su muke dawa ta ci gaba ko muna nan ko ba ma nan, kuma ya zamanto ƴaƴanmu ba da su ya zamanto sun zamanto tawallau istabdalallahu bihim ghayru, ya zamanto abin da muka yi ya zamanto ya tafi. Wannan khatira ce, abu ne kuma da yake damun mutum. Dan Allah ina ganin in mutum ko da kana ganin bai fahimce ka ba, ko ma gefe yi mara addu'a, kyale shi yana tunanin wani abu yake faruwa, kai kuma kai mara addu'a ta alkhairi, wannan la'allahu zai dawo da mu kan hanya, ya zamanto in Allah ya sayar da Allah ya kalle mu da idan rahama duniya, ƴaƴan da kuma bayan mun koma. Hakika na yi farin ciki da haɗuwa da ƴan uwa nan, kuma na ji damuwa da waɗansu ƴan uwa da ba su zo ba, musamman ɗan uwa Professor Muhammad Mansur, tunda ajin mu ɗaya da shi Madina, saboda rashin lafiyar da take tare da shi, wanda na tabbatar kamar yadda ƴan uwa suka gaya min ya ci burin zuwa nan, ya ci burin zuwa nan bayan an yi mar aiki, saboda ni na san aikin da aka yi ma. To irinsa baka san irin yanayi da suke ciki na rashin lafiya ba shi kadai bane. Saboda haka dan Allah yan uwa mu rinka wa junan mu addu'a, sannan ko mu yi kokarin mu yi wa junan mu nasihar samun sabati. Allah ya ba mu sabati. A gode sosai. Madan Allah, yanayin ɗabi'a ta an gani a nan, ba ko wanda bai ji daɗin abin da dai ba. Dan Allah ya yafi mu. Assalamu alaikum.